أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bayan haka ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala madaukakin sarki da ya kaddari haduwar mu a wannan safiya. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan safiya a wannan wuri mai albarka domin shaida wannan babban ci gaba da aka samu a ƙarƙashin jagorancin wannan tafiya ta ƙungiya mai albarka jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, sannan kuma ci gaba ga al'umma baki ɗaya, ci gaba ga ɓangaren mata na wannan jiha da Najeriya kai da ma yammacin Afirka baki ɗaya. Ina godiya da wannan taro mai ɗumbin tarihi da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara haɗuwar mu. Ina fatan yadda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu a wannan guri lafiya, Allah ya sa mu tashi taro lafiya, ya sa kuma wannan taro ya zamanto kafa ɗan bace ta musamman wadda za a yi marhaba da ita, za a yi farin ciki ita a shekaru masu zuwa. Ina gudanar da godiya ta musamman ga shugabannin wannan ƙungiya a matakin farko tun daga mataki na ƙasa, ƙarƙashin jagorancin uba jagora nagari Sheikh Abdullahi Balalau, sannan kuma da shugaban majalisar malamai Sheikh Ibrahim Jala Jalungo, sannan kuma da shugaban kwamitin da'awa na ƙasa, shugaban trustee na wannan ƙungiya, sannan kuma shugaban wannan ƙungiya a matakin jihar Katsina uba Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, sannan kuma da shugaba uba nagari Sheikh Muhammad Haruna Kabiru Gombe a bisa wannan jagoranci da wannan wakilci da suke gudanarwa na wannan kungiya dimbin shekaru aru-aru. Godiya ta musamman a gare su da wannan gudanarwa da ake yi. Sannan kuma muna godiya, ƙarin godiya ta musamman akan wannan jagoranci da wannan wakilci da nauyi da aka ɗora mana. Ba don mun fi kowa ba, ba don mun fi kowa cancanta ba, sai don kyautata mana zato da aka yi na cewa za mu kamanta, wanda muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya fishe mu kunyar su, ya ba mu ikon aikata zaton alkhairin da ake yi mana. Ba za mu gushe ba muna neman tallafinsu da agajinsu ta ɓangarori daban-daban, ɓangaren addu'a a matsayinsu na iyaye, sannan ɓangaren shawarwari da nuni kai da ma umarni a bisa wannan nauyi da suka ɗora mana, domin shi ɗa har abada baya gushewa yana neman ƙarin haske da nuna hanya daga gurin iyayensa. Da haka a matsayinmu na 'ya'ya muna fatan yadda Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da waɗannan iyaye na gari, ya ba mu ikon bin abin da za su nuna mana wanda yake zai zamanto alkhairi a gare mu da rayuwarmu da ma al'umma baki daya. Godiya ta musamman ga babana shugaban wannan tafiya a wannan gari namu mai albarka na Kano, Sheikh Abdullahi Sale Pakistan, a bisa wannan zaɓi da ya gudanar ya ɗora a matsayin shi na shugaba a wannan gari namu mai albarka. Ina godiya, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mu kasance ga zaton alkhairin da suka yi mana. Matsayin mace a cikin shari'ar musulunci da irin gudunmawar da za ta baye kai amma rayuwa baki ɗaya abu ne da ba zai ɓuya a kanun dukkanin wani mai hankali ba. Don haka ne ma ya sa tun farkon shari'ar musulunci muka ga yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ma wa mata dama wurin ƙoƙarin kafa daula, kafa shari'a ta musulunci, kafa ƙoƙarin yada addinin musulunci a garuruwa a cikin al'umma baki daya. Wannan ce ta sa duk sanda ake so a samu ci gaba, a samu kaiwa ga gaciya abin da ya shafi al'umma baki daya, ake ƙoƙarin amfani da mata, kamar yadda uba malam Kabiru ya yi mana bayani
a cikin bayanin da ya gudanar yanzu na muhimmancin rawar da mata suke takawa gurin ƙoƙarin cimma manufa mai kyau ce ko mara kyau. To da haka yanda ya faɗa cewa wannan dalilin sanin muhimmancin haka ɗin ya sa aka samar da wannan tafiya ta musamman domin a ga an yi ƙoƙari an ƙara shiga lungu da saƙo a kan wannan tafiya ta da'awar sunna da ake fatan insha Allahu ta'ala ya zamanto kowane gida, kowane lungu, kowane saƙo sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama ta mamaye al'umma baki ɗaya. Don haka wannan tafiya tana buƙatar abubuwa da dama. Babban abu wanda yake da ɗaiɗaikunmu ake buƙatuwa daga gare su shine addu'a. Muna buƙatar addu'a, sannan muna buƙatar shawarwari, ƙofofi a buɗe suke ga duk wanda yake da wata shawara ta musamman da yake ganin cewa za ta kai ga a ci gaba akan wannan tafiya, to ƙofa a buɗe take, kuma muna maraba da haka ɗin a gurin al'umma baki ɗaya, domin ga haka ne za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kai ga gacin abin da ake fatan insha Allahu ta'ala za a kai gare shi. A ƙarshe ina gudanar da godiya ta musamman ga iyayenmu waɗanda suke raye da wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya anshi rayuwarsu kafin samuwar irin wannan ci gaba. Ina godiya ta musamman ga babana Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, da samun halartar wannan wuri da yayi. Wannan abin alfahari ne a gare mu. Ina godiya ga babana Malam Alhassan Muhammad, amini ga mahaifina, da samun halartar wannan wuri da suka yi, da Alhaji Ibrahim ɗan yaro da sauran iyaye da tunani na yanzu ba zai iya halarto ɗaiɗaikun sunayensu ba, sai dai annurin fuskokinsu da alkhairin da yake tare da su ya sa sun zo wannan wuri, kuma Allah ya sani ba zan iya misalta farin cikin da na ji na ganin su a wannan wuri ba. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi, ya albarkaci zuriyarsu, ya duba bayansu su ma idan babu su, ya kuma sa wannan ƙarfafawa da suke yi mana ta zamanto ƙarfafawa ce ta alkhairi da za ta kai mu zuwa ga abin da ake fata. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya maida kowa gidan shi lafiya. Malama Zara'u, kwamishina ta mata, muna godiya ta musamman ga halartar wannan taro da aka yi, domin ni mama uwa ce a gare ni, da haka ina godiya ta musamman ga wannan taro da aka samu aka halarta, kuma muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya amsa fatan alkhairin da kuka yi mana, ya mai da 'yan uwa da abokan arziki da dukkanin wanda ya halarci wannan taro gida lafiya.